Kasuwanci wata hanya ce ta dogaro da kai da kuma hidimtawa jama'a, amma nasara a cikinsa tana buƙatar tsari, dabara da kyakkyawan ɗabi'u. A yau da gasa ke ƙaruwa, akwai buƙatar 'yan kasuwa su daina rayuwa a cikin koyi da juna kawai ba tare da nazari ba. Na farko, abokin ciniki shine ginshiƙi. Idan ba a kula da buƙatarsa ba, to babu tabbacin dawowarsa. Yana da muhimmanci a saurari kwastomomi, a fahimci matsalarsu, sannan a kawo mafita a cikin girmamawa da sauƙi. Haka kuma, fasaha na taka muhimmiyar rawa a wannan zamani. Kasuwanci wata hanya ce ta dogaro da kai da kuma hidimtawa juna, amma nasara a cikinsa tana buƙatar tsari, dabara da kyawawan ɗabi'u. A yau da gasa ke ƙaruwa, akwai buƙatar 'yan kasuwa su daina rayuwa a cikin koyi da juna kawai ba tare da nazari ba. Na farko, abokin ciniki shine ginshiƙi. Idan ba a kula da buƙatarsa ba, to babu tabbacin dawowarsa. Yana da muhimmanci a saurari kwastomomi, a fahimci matsalarsu, sannan a kawo mafita cikin girmamawa da sauƙi. Haka kuma, fasaha na taka muhimmiyar rawa a wannan zamani. Kasuwanci baya tafiya yadda ya kamata idan ba a ci gajiyar intanet da kafafen sada zumunta ba. Yin amfani da fasaha kan haɓaka sauƙin mu'amala da kuma faɗaɗa kasuwanci. Gaskiya da amana kuwa su ne tushe. Duk inda aka saki gaskiya, to tsayuwa da ƙafafu a kasuwa zai yi wahala. Dole ne mai kasuwanci ya gina suna da hali mai kyau domin janyo kwastomomi masu ɗorewa. Wani ginshiƙin kuma shine kulawa da kuɗi. Rashin sanin inda ake samun kuɗi da yadda ake kashewa na iya jawo taɓarɓarewar kasuwanci. Rubuta shigowa da fita na kuɗi yana taimakawa wajen tantance ci gaba. Haƙuri da juriya na daga cikin abubuwan da ke kai mutum ga nasara. Akwai lokutan da kasuwanci ke fuskantar tsaiko, amma wanda ya dage zai iya cin nasara a ƙarshe. Sai kuma mu ja hankalin wasu masu koyi da abokan kasuwancinsu. Ganin wani na sayar da abu ba yana nufin kai ma sai ka sayar da irinsa ba. Kasuwanci ba koyo ba ne. Duk kasuwa na da nata yanayin da dabara. Idan ba a yi nazari da shiri ba, kwaikwayo na iya kai mutum ga asara. Kasuwanci ba faɗa ba ne, ba lallai sai an yaƙi juna da rage farashi ko zagin juna ba. Gasa ta gari ita ce wadda ke ƙarfafa kowa ya inganta abin da yake yi. A ƙarshe, duk mai kasuwanci ya ɗauki sana'arsa da girma, ya tsare da tsari da gaskiya da hangen nesa. Sannan a guji gasar wance ta saida, ni ma sai na saida. Kasuwanci ba na dare ɗaya ba ne, yana buƙatar haƙuri, sadaukarwa da ƙwazo. Akwai lokutan da kasuwa ke fuskantar jinkiri, amma wanda ya dage zai ga albarka a gaba. Gajiya ko sauya sana'a ba da gaggawa ba su ne mafarkin marasa jajircewa. A dage da addu'a da fatan nasara, a yi kasuwa da gaskiya da kuma amana. Hadiza Hassan Musa, Alaƙa Media. Alaƙa.